rayuwata za ta san babban masauki. Sahiba ki taho gare ni zuciya ta samu sauki. Jiya ni da ke zan bayyana damuwata, na so in faɗa ki ji ni zuciya ta tsaya makanta. Lokacin da na zo gurinki sai in ji ni kamar in zanta, tallafe ni ki zo gare ni zuciya ta bar mafarki. Da asan ki na samu yanci ki rike ni ki ban masauki. Na so ki kamar na zauce domin ki na samu sauki. Na zo domin na ganki a wurin ki na zo gurin ki. Sahiba ki taho gare ni zuciya ta samu sauki. Wani so mai yada zango wani bai samun masauki. So ya sani nake faɗa kan na ganki nake mafarki. Tallafe ni ki zo gare ni zuciya ta samu sauki. So nake in faɗa ki ji ni dan a so zan zo gurin ki. Rayuwata za ta san babban masauki. Sahiba ki taho gare ni zuciya ta samu sauki. Dariya da akwai ta kunya da akwai mai sakawaici. Kika zo kika nuna so daga baya kike habaici. Wai sanda take gare ni domin ta cike mafarki. Yaudara ne cin amana ta sani nake mafarki. Ta nuna so gare ni daga baya ta sani kunci. Ba mota wai gare ni sannan babu makwanci. Yaudara so dai mu daina kuma bar burin abinci. Arziki na gona Allah shi ne zai ban masauki. Ki tuna wutaran gare ni ba ni ko rayuwarmu. Duniya mai ba da yanci wataran na wuce ki gamu. Wataran so za ta gani za ta kai ni zuwa garinmu. Dan so mai ba da yanci ki rike ni ki ban masauki. Ki tuna wutaran gare ni arziki ban fidda rai ba. Mai bani yana gare ni arziki ban barbatu ba. Da kuwa ki tsaya ki ji ni duniya ba gun zama ba. Arziki mance da buri rayuwa ne mu masauki. Da ke ni rayuwata za ta san babban masauki. Sahiba ki taho gare ni zuciya ta samu sauki.